kuma ya rayu a Madina Kaula, ya rayu yana da shekara 75, yana da kuma 'ya'ya 75, ya yi talifofi littafi 75, ya je da awa ƙauyuka wurare daban-daban, ya je ƙasa har Singapore har China da sauran ƙasashe, wanda ina ganin ƙasar da bai je ba Amerika ce, domin yaɗa addini. Yana faɗa a cikin littafinsa yana cewa bihon kuka min ban kuka ja a hadimukum yiwali lakal asfara huwa ta'ala, har yake ambata karashi biya halaftu ahla muwaddati kuma nasaru dinin nabi fi'ala. Wato ala ayi halin wannan bawan Allah malami ne Shehu Ibrahim, kuma annabi ya ce duk wanda ya so malami ya so shi, duk wanda ya girma malami ya girma shi, duk wanda ya ziyarci malami ya ziyarci malami. Wannan bawan Allah da mun gaishe yana saba wa shari'a da shi, masanin Allah ne, masoyin manzon Allah, kuma masanin Qur'ani, mai kiyayewa da shari'a a kowane fanni. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba kowane fanni haƙƙinsa. Idan an zo ga kalimar la ilaha illallah sai ka ji ya ce